إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من عدد بوديام الله سبحانه وتعالى wadda a cikin falalarsa da rahamarsa ya kuma sake nuna mana wannan lokaci mai albarka dawowa bakin karatuttukanmu da muke gabatarwa a cikin wannan makaranta mai albarka muna roƙon Allah ya sa mana dace cikin dukkan al'amuranmu Allah ya sa muna da rabo ranar alkiyama laifuffukanmu Allah ya gafarta mana kamar yadda aka sanar yau insha Allah 25 ga watan Zulhijja hijirar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1442 wadda yau 4 ga watan 8 miladiya tana 2021 zamu gabatar da darasi na goron sallah da muka yi mishi take da mu farka mu gyara tafiya tana tafiya wannan muhadaran tana munasaba da wani tattaunawa da muka yi jiya da Dr. Ashu musamman ya zo har majalisi kan mu tattauna game da matsalar ƙasar nan da kuma tasirin karatuttuka wajen gyaran al'umma da kawo canji yace meye matsalar muna karatu amma kullum abubuwa suna dagulewa al'umma in an ce za a yi karatu a yi tururuwa idan an yi karatu a yi ta turawa kowane sako da lungu amma al'amuran al'umma sai dagulewa yake daɗai matsalar ita ce tsoron Allah matsalar ita ce tsoron Allah gyara yana samuwa ne daga wajen waɗanda suke da tsoron Allah ana samun canji ne na alkhairi a cikin al'ummar da take tsoron Allah karatun addini matakala ne zuwa ga tudun mun tsira idan aka yi shi ba tsoron Allah to ba a isa tudun mun tsira wanda ya saurara idan ya saurara ba tsoron Allah wanda ya hada
idan ya yada babu tsoron Allah, duk yadda al'umma suka dauki al'amarin rayuwarsu, suka dauki tsoron Allah suka ajiye a gefe, to banda durkushewa ba abin da zata wannan ita ce wasiyar da Allah ya yi ma kowace al'umma har kanmu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce wa lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an tattaqullaha wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa kana Allahu ghaniyyan hamida. Allah madaukakin sarki yace walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, na ga Allah shi kadan sa abin da ke cikin samai da ƙasa, duk abin da ke sama na Allah ne shi kadai, duk abin da ke ƙasa na Allah ne shi kadai. Allah sai ya ce walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum, haqiqa mun yi wasiya ma al'ummomin da aka ba su littafi kafin ku, ku al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa iyyakum da ku al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah wani wasiya ka mana? Allah ce anittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum, haqiqa mun yi wasiya mu waɗanda aka ba su littafi kafin ku, wa iyyakum, Allah yace kuma mun muku wasiya wannan al'umman, anittaqullah, Allah yace ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Maganin matsalar mu tsoron Allah, maganin matsalar mu tsoron Allah. Wa in takfuru, Allah yace amma in kun kafirci, kun juya baya, fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, to Allah ba zai cutu da juya bayan ku ba, domin dukkan abin da ke cikin samai da ƙasai na ga Allah shi kadan sa. Wa kana Allahu ganiyan hamida, lalle Allah wadacecce ne abin yabo. In kun gyara, kun gyara ma kanku, in kun ki ku gyara kun bata wa kanku. A wani ku Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna al-hajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wa ma taf'alu min khayrin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khayra az-zahdi at-taqwa wa taqun ya ulil albab. Allah madaukakin sarki yace alhajju ashhurun